Aku mai bakin magana a yau, mana zo zan yi magana a yau, magana a yau da magana a yau da magana a yau. Batu ne zan yi shi kan mata marasa tunani kuma maras nagarta, marasa kyakkyawar zuciya sai mugunta, marasa tsoron ubangiji maketata. Yawanci lalacewan yara da laifinsu don su suke uzurawa gallaba musu, hakan yakan ja yaran canja tunaninsu. Zaka ji suna fada yin an tambaye su, da ku nake matan da an bar ku da yaya. Wasu kaddara mutuwan aure ya sanya, wasu kuma sun riga mu gidan gaskiya. Daya cikin biyun da ya faru ki shirya, zai iya samun ki fita ki bar yaya. Idan ki mutu me za ki gaya wa Allah? Cewar a kyale kita kamar kina sallah, ki sani hakkin wani biya bugun Allah. Abin lokaci ya kure maza ki tuba da Allah, in ba mutuwa ba za a iya saki ki. Kina ji kina gani za ki bar yayanki, ya za ki ji idan aka yi wa yayanki? Ba dadi ke ma rike da yaruwarki, ina kyautata zaton za a rike naki irin rikon da kike wa dan yaruwarki. Solo biyo kana ina na jiyo kanka, don duka bunan da ya faru da laifinka ya samu asali a rashin kulawanka. Kai sakatuwa na cin zarafin diyanka, ka manta cewa amana ce aka baka. In an yi magana ka ce kai yayinka, ko kunya wai matarka ta fi karfinka. Aku mai bakin magana a yau, mana zo na yi magana a yau, magana a yau ne magana.